Babu ba daɗi ya yi daɗi. A'a. Bari shiga cikin man ɗan karɓi rukun ƙwarya. Wani ka da ka karɓa? Mabuƙaciya ce ba ba ni ma ya hau kuɗin. Wani ma kai mata da gaba ɗaya. Wani gaba ɗaya. Wani gaba ɗaya. Yarinya an takura ta ce gaskiya za ta faɗa abu ya ganin faɗan gaskiya ta je ta yi kubuta baki ta zo ta faɗi ba daidai ba kuma ta yi ba wannan ba idan ta faɗi ta ci wuya za ta faɗi ta yi ba za ki faɗi gaskiya ba a gidana dubi a cikin yadda nan daya idan waye yi wannan abun ne waye ne in mi ciwo kan sa jikin motsa baki kai sai fa an faɗa ta in kunya ce zai ba ki fi ni ba me rafi a ba ta guba ta ci ta mutu kawai tun da aka yi abin na abinci ban iya sa a baki na wanka ba na iya yi ina ba ta wanka don ta wankan na ta yi tsaf tun da ba za ta faɗa ba an hana a faɗa me zai hana harinyar na har sai kin kai mutum ga kafirci a ɗauki ranta kawai ke waye miki mun tsaka irin me kake yi wato na kira hawaye idan ka ji kuka ana yin sa to ciwo bai yi ciwo ba idan jinya ya jinya ba a iya mata kuka to ni idan ba za ka ɗau mataki ba ai kaman kai ba kai mu yar wani ciki ba mai gida ba sai ya ce kana da cin bashin mutane ina da fada amma ba ai kana ni Allah da tsine masu ƙata kananan Allah dai gaya Allah tana musu asiri Allah dai kaya sauki ba shaidar ne miki bayanin banza bayanin ba ya banta kada kai wanka ni ba fa yarinya na fa abin da take ni fa da aka yi abin nan ba lafiya zige ina lafiya wai daga na yi magana uban ce haɗa da Allah an san komi Allah ke yi malam ku ne malamai yarinya na aka ji haƙƙin kadari haka ne kuma sai ka bari yarinya ne aka ji aka dankara mata cikin shege subhanallah ba da dare guda ce yarinya dubu Allah dubu girman Allah wa